amana wajen waziri Adamu bai da waziri alƙara ma ɗaukaka dodo ka sha gaban su kafi su dai nasara idan mu je uban zare jagoran mu mai nasara kai Adamu mai da bangon zuma mai gida da ganin ka ai an gama tashinmu mai azama ga jarumin wakili ya zarta 'yan handama zaki sannu dangin zuma kai kago akwai magana talakawa suna jinjina alkhairinka ya bayyana ka samu barsu sai handama fatan mu fa kago ka fito mu ƙara bunka mata mazan mu mun aminta dattawan mu sun aminta manyan yankin mu sun aminta sai kago sai kago sai kago tsaya abunka talakawa fa za mu bi ka masu kudin mu duka naka jirgin tsira ku zo mu ɗauka tafiya ta kwarai sai san barka yan APC ku je ku buya ga kago yana fa hanya bana dai zai ba ku kunya ga zaki uban siyasa nan kago ne gwaninmu ko ina take gwaninku ko bana mun taho da namu mai kishin cikin garinmu matashi wanda baya kinmu injiniya abun ganinmu wakili mai taimakonmu ka ba gadara ta so kawai mu jera tafiyar ku a yanzu mun ka fara ayi gobe ma mu kara tafiyar ku dai da nasara jabuje mu Musa a basu magidan mu mun ka ɗauka dan warai abun abika harkar jama'a suna yabonka mata mazan mu sun aminta tafiyar yanzu babu mita kago uban siyasa mai gida kasan siya